Wake Baffa YouTube channel abar alfahari. cikin da ya tashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallahi na'am inna kana ciki ka da ɗan uwanka inna lillahi ciwon cikin nasa da ya tashi umma aje a nemo mai magani ma ko ka gane ne can za ka je ka musamman da jibirin magungunan da ya san yana bashi sai ya haɗo masa kai yanzu ba za a samu wani abu a gurin ka ba wallahi haka tun na tashi tun safe tsalin umma sannu da abin da ya san yana haɗa masa na magani ya haɗu masa shi kenan idan da ɗan abin zaƙin nan ko 'yar hanta da ka so ka ba ya ci kuɗinsa shi ya ci kuɗinsa ya ci kuɗinsa shi kenan ina ina Allah ya suna magani wallahi zan shiga wajen kashin marmara ya haƙuri a ina ka taɓa gani an yi haka ta zama ne je kamar zan kashin ta tantan ta rantsa da Allah kuma da sallar magarba ya nita kamar zan kashin kyaure. Assalamu alaikum inna shi wallahi ya jikin nan shi sanniya har da biyan bashin shi ma ya dauka wato yana masa bashi yana bin shi bashi da kyar amma aka samu canjin ɗari uku yanzu canjin da ya rage canjin da ya rage kenan din nan saboda fitinar shi annan sanan tashi ka sha maganin sanniya kai sannu ga maganin an kawo magani aka karɓo maka magani je ka kawo sani mai wani ruwa ka bashi ruwan magani mai ya zo na da kuɗin da kaji na gan ɗari uku ina za mu samu kuɗin da za mu karɓo ma magani in ba wannan in kuɗin ku naka ci a ajiya nan gudu to ai canjin ne wannan da aka rage a ciki idan ba hannayen ku za a yanke one by one ba shege nake wallahi hannun ku za a yanke tunda wannan yaya magani fa aka an so ma ba ka da lafiya yaya na warke ka warke ka ji dan shege ya wayo kawai kunu zai ruwa haka ki yanzu kana faman murƙashi ni na warke wallahi kana a murƙashi fita a dawo min da kuɗi na kana ha murƙashi kullum a dawo min da kuɗi na wallahi tallahi dubu ku ba Allah inda ki bari wallahi tallahi inna kar ki sa cikin hannun da ba shi sa bai babu saruwa ya sha magani ko Allah ba sha ba kai ka damu da musu magani ba za a mai da magani ba tun da aka riga aka karɓo shi ko dai ka sha maganin nan ko kuma ka san yadda za ka yi ai na warke to ai to wannan kuɗi dai sun tafi sai dai ka yi haƙuri sun tafi yawwa magani aka siya ma ya ba ka da lafiya to na warke kuma murƙashi ha kawai a cuce na ɗewa mu dubu uku haka ake yi dubu uku har maganin dubu uku tsakanin mutala da Aminu Kano ba inda zaka je ka sha magani dubu uku kan ɗan ciwon ciki da ga mutu fa yaya idan ran mutum in Allah ya tsine ma bari sauki mutuncin ka wallahi tallahi za ka karɓi canjin za ka karɓi canjin zan karɓa amma dai sai an ciko sauran rike wannan ɗin tukuna rike wannan Allah ya kyauta yanzu kai haƙuri maganin nan ka sha cikin fa ne masa ciwo ba daina waye ba kawai Allah na warke ku cika mu kuɗi ko kuma gaskiya bi billahi muku Allah